Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu na Farin Wata Blog TV. Idan yanzu ne farkon shigo ka cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka danna mana subscribe da alama ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A cikin labaran namu za ku ji cewa wannan matashiyar mai suna Ruqayyah Muhammad, wacce ta yi alƙawarin kyautar miliyan 50 da gida da mota, ta ce ta yi alƙawarin dakatar da kyautar gida da mota da jarin miliyan 50 zuwa ɗan wani lokaci. A cewar Ruqayyah Muhammad, kyakkyawar matashiyar budurwar nan Ruqayyah Muhammad, wacce ta yi alƙawarin ba da kyautar gida da mota da kuma jarin kuɗi naira miliyan 50 ga duk wanda ya ce yana son ta da aure, ta bayyana cewa makiya sun sako wannan ƙuduri nata a gaba, don haka ta ɗan dakatar da shi sai wani ɗan lokaci kaɗan. Na so a ce mutane sun yi haƙuri sun jira sun ga ƙarshen wannan lamarin, sai dai kash, amma duba da yadda makiya da mahassara suka yi wa abin ca, na yi tunani na ɗan dakatar da shi zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, in ji ita Ruqayyah Muhammad. A nan kuma za ku ji cewa sabon shugaban sojoji da aka naɗa ya ce zan samar da tsaron da ko tsakar dare 'yan Najeriya za su iya fita harkokinsu, in ji sabon shugaban sojoji. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, ya ce ƙarƙashin jagorancinsa sojoji za su gudanar da aikin samar da tsaron da zai sa al'ummomin da ke Neja, Zamfara da sauran jihohi da ke fama da matsalolin tsaro za su rika fita harkokinsu ko da ƙarfe 2 dare ne, ba tare da sun ji tsoron harin ta'addancin ba. Janar Lagbaja ya ce sojoji za su yi aiki sosai a dajukan birnin Gwari a jihar Kaduna da na ɗan Sadau a jihar Zamfara, inda ke da maɓoyar 'yan ta'adda, ta yadda za su rasa mafaka. Babban hafsan sojin na magana ne a lokacin da ya karbi bakuncin gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, a hedikwatar tsaro ta ƙasa. A nan kuma za ku ji cewa sojojin Najeriya sun bankawa wani jirgin ruwan satar ɗanyen man fetur wuta. Jami'an tsaron Najeriya sun cinnawa jirgin ruwan dakon mai da aka kama ɗauke da ɗanyen mai na sata a yankin Escravos na Niger Delta. Wannan ne irin haka na biyu a cikin wata tara. A ranar Litinin ne kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya sanar da kama jirgin ruwan maƙare da ɗanyen man fetur. Hukumomi sun ce jirgin, wanda ke kan hanyarsa zuwa ƙasar Kamaru, na ɗauke da ɗanyen mai lita 800,000 wanda ya sato daga wani yanki na jihar Ondo a kudancin Najeriya. Jirgin, mallakin wani kamfani na Najeriya, hukumomi sun ce ya kwashe shekara 12 yana aiki cikin sirri, sai dai babu tabbaci ko an kwashe ɗanyen man kafin cinna masa wuta ko a'a. Ɓangaren man fetur na Najeriya ya kwashe shekaru yana fama da rashawa da satar ɗanyen mai da kuma kafa matatun man fetur ba bisa ƙa'ida ba. A shekara ta 2022, gwamnatin Najeriya ta ce tana asarar sama da gangar mai lita 470 a kowace rana sanadiyyar ayyukan maɓarnata. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sha alwashin yaƙi da satar ɗanyen man fetur, wanda shi ne babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga na ƙasa. A nan kuma za ku ji cewa sabon shugaban hukumar kwastam, wato Wale Adeniyi, ya shaidawa manema labarai da cewa
ana ci gaba da gudanar da bitar lamarin da kuma ƙoƙarin ganin an cimma tsaron kan iyaka da haɗin kan yankin. Ya ce duk da haka za a sake buɗe iyakokin Najeriya kuma za su sanar a bayyane yadda kowa zai sani. Amma a cikin dukkanin bayanan shi bai sanar da batun shigo da nau'ikan abinci ko kuma zallar motoci ba. A yadda gudanar da jawabin shi ga manema labarai, ya ƙi ya bayyana ainihin yadda tsarin buɗe bodojin zai kasance. Ya bayyana haka ne a yau Talata bayan wata ganawar sirri da ya yi da Shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa. Haƙiƙa matuƙar Tinubu ya buɗe bodojin Najeriya kuma ya ba da umarnin shigowa da abinci. Insha Allahu muna da yaƙinin kayan abinci zai yi mummunar faɗuwa ƙasa warwas ta yadda talakawan Najeriya za su samu sauƙin rayuwa. 'Yan uwa, sai mu dage mu ci gaba da gudanar da addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin. Daga Comrade Abba Sani Fantami. A nan kuma za ku ji cewa mamakon ruwa da iska da aka tafka yau ya yi sanadiyyar hallaka yaro ɗaya da kuma tafka ɗumbin asarori a mahutar Ɗandume. Mamakon ruwan sama da iska da aka tafka yau Talata a garin mahutar Ɗandume ya yi sanadiyyar hallaka yaro ɗaya da kuma faɗuwar gine-gine da dama. Kamar yadda wani mazaunin garin ya aiko wa Katsina Daily News da ya yadda lamarin ya afku, Injiniya Abdul Muhammad ya bayyana yadda lamarin ya afku kamar haka. Wato wani hadari ne ya haɗu cikin ƙanƙanin lokaci, ruwa ya fara sauka da tsananin ƙarfi, daga baya kuma iska ta biyo baya ita ma mai ƙarfin gaske. Dattawa da dama sun bayyana ba su taɓa ganin makamancin wannan masifar ba. Fara ruwan da ɗaukewarsa bai fi mintuna 30 ba, amma an rasa ran yaro guda ɗaya, wasu kuma sun sami raunuka mabambanta. An tafka mummunar asara, musamman abin da ya shafi gine-gine da rufin sama. Zuwa yanzu dai ba za a iya ƙididdige asarar da aka tafka ba, amma tabbas abin ya munana sosai, musamman ganin mawuyacin halin matsin tattalin arziki da al'ummar ke ciki. A nan ne nake kira ga hukumomi da masu hannu da shuni da su taimakawa al'ummar garin mahuta Ɗandume Local Government Katsina State ko za su sami sassauci daga wannan musiba. Ina ƙara jajanta mana. Allah ya kiyaye gaba, ya mayar da mafi alkhairi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.